Yasa Hiba abuna kin wuce gimbiya cikin mata bakin yo daban da su kafan ga tamkar ki ba. Assalamu alaiki tauraruwa ta ne roƙoƙi min agaji dafin suna kiyama mai min ruhi karkice kin gaji ya rasa jinin cikina da farko tsoka alkashi na kiji yarda da ni a bar so rashin ki gare ni ba zai saka rangaji a koyaushe fa buri na ruhi muryar ki nake so da ji da tattausan kalaman ki daddada da suke cikin yanayi da ke ɗaya ne nake so na rayu asara na ta aure a yi. Suna kina nan ta can ciki can ciki can cikin zuciya ganin ki yakan saka in ji armashi armashi murmushi gimbiya su haila nake bayani fake ce nan me sanyayen zuciya domin so da ki ya zarce shafi har babi na ce matsaya domin ki ji sirrikan su da tasiri na zasin musun kewaya jini na cikin jikina a gona kin zambi na zinariya su haila kawai nake ra'ayi idan har ka ki bayin lai. Assalamu alaiki Yasa Hiba abuna kin wuce gimbiya cikin mata bakin yo laban da su kafan ga tamkar ki ba. Shi ma nake bi yar auta ki kawo ruwa ibada a baki ni za na sha soyayya ta kina karuwa a kiftawar ido duk sakan ba minti na ta kuwa su haila ki gane kin zama babban bango mai ciran damuwa dukan makiyin ki to ni da shi ma ba sulhu cikin rayuwa ko gane fa ta zama ni hakika na zamto ita dan uwa tsakanin mu ba rabuwa ku ce ma ban fada ko kuwa. Idan har baki ni ma ki gane samsam ai ba gani ba a yan mata ba na bibiya na duba ban ga tamkar ki ba to har abada da ke zana zauna samsam dan ba zan bar ki ba waye na yana yin zuba ba na bin da zan ɗaro ba wuri ɗaya tak idan rana ya bai da nuna wasu ganki ba da kwana jin fadaɗin jikina domin ban fada ganki ba gare ki a yanzu na bayyana domin san ba zan bar ki ba. Assalamu alaiki Yasa